Ra ka san wani abu kuwa? Jiya fa mun yoya da yarinyar nan kuma ta ce mun yau ne birthday ɗinta. Kai ka bari da Allah. Tabbarin nan kayana kala ɗaya nake takama da su wallahi. Ke ni peace billahi duk garin nan yanda aka san ka amma a ce da kaya ɗaya kake amfani. Aba girman ka bane. Dai ba su ne da ci sai na ji na wanke sarau. Kowa bro ka kale shi kai ka san halin rayuwa ne. Shikenan ba matsala. Je kai wanke kayan ka da muna nan muna jiran ka. Ni zai wa haka a garin nan na sanya kaya a kwashe to na rantse da Allah ko kayan wa na samu umma sai na kwashe ba Allah ya tsina albarka sai yanzu muna training a cikin bare yanzu zaka wanke riga gaskiya ne bazan jira ka ba tafiya zan yi da Allah ka jira ni minti biyu ne fa ni bazan jira kaftin din soja ya ta tafi kata ba kaga tafiya zan yi kenan sai na to ai dan nan ni ma fa ba ta bushe ba kawai wuce ba da ke This is the way I wanted wai ni za a yi wa haka muna garin nan ni za a sace wa kaya to wallahi ko kayan uwan wa na gani in ba su na dauke ba Allah ya tsina albarka kai da ba riga wallahi ko ta uwan wace wallahi ko ta buru sai in ba su na saba Allah ya tsina albarka ko bai za a sai da ai a gari I don't know say ikaite karibele I don't know say ikaite karibele wallahi ganin su ne anan wallahi tuwa nake wace ka dauka tuwa nake tuwa nake sai sa ba durun warka ba Allah ya isa ba tuwa nake ofisa tuwa nake yalla bai amma afuwa da Allah tuwa nake yalla bai tuwa nake dan Allah ya amma afuwa dan Allah dan Allah ba zaki saka ke ba tuwa